yawa ne mashin goyin ne tafiya ne mana. to da Allah ka fanya za ka ni A'a, Enugu wace Enugu a ciki kenan? Enugu dai wadda ka fani Ni Enugu ko kuwa Enugu waccan ta gaba ne? ita dai Ka san a ina kake koyo yanzu? waye kuwa A ina kake? Abuja Kuma daga Abuja ne za a dauki ka kai. a to ba Allah nawa nake ko je zuwa na wuri biya za a kai ni ko kuwa Za ka je ko? zan je Za ka je. ban je Hau musu. To lafiya na. amma dan Allah kakkace na ka kora maka abin da nake biya tsakani da Allah ƙarya daga Abuja zuwa Enugu ya kace gani ko ba gaskiya bane ba Daga Abuja zuwa Enugu. zuwa Enugu Wai 150, 150 ko kuwa naira 150 suke uku wazo biya uku kenan to shi kenan. Za dai ka ji. zan je Hau musu. an gama yawa sannan da Allah kakkace na ka kora maka idan mun da Allah mu biya ta Lagos zan bani cajin wayata daga ta akwai da zamu shiga daga na Enugu Ta Lagos za mu biya. Ok, ba ma shortcut za mu ba. Za mu ba sai ma mu bi ta cikin garin Lagos. Yawwa, ta Lagos. Sai ka bayar da ranka. yawa ma ta cikin caji Ba da ba. Mu je. Yawwa. Ba a gaya wa ɗan yau yau.